Gafara dai baba boka. Gafara dai baba boka. Buɗe mana ka gani. A kai buɗe mana. Na hauka ne? Ya, Wallahi ba kowa a ciki. gane baya ciki. Baba boka. An ce ma da Allah baya ciki. To amma tsaya. Kar dai fa maganar nan da ake faɗa ta zama gaskiya. Abin da ya za mu zo gurin mutum ya ba mu maganin kuɗi kuma a ce an kama shi wai ana bin shi bashi yan sanda sun Kai da Allah maganar banza. Ai ido na fa mutumin nan ya ɗauki ganye sa a ƙwarya ta zama kuɗi ba. kaga wallahi maganan nan da gaske ne, wallahi da gaske ne na gaya ma. Baba boka. Kaga kai ina raba ka, kai ta kanka in ta kaina, kai ta kanka na yi ta kaina. Kai tsaya. Ƙara me nake ji? Boka. Boka. Kai jama'a, wai maganan nan da gaske ne? Na zo gidan boka ya bani maganin yin kuɗi, amma an ce wai an kama shi an tafi da shi wai ana bin shi bashi? Boka. Wannan abu ya zama gaskiya. Bari dai in yi tana nake ga